Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa gari ya waya, kashi na 8 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maryam Liti Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A gurguje na sako rigar baccin na rufe daki na fito. Da safe da wuri na fito samar da abin karyawa ga jama'ar gidan. Sai da na gama na shiga aikin taron baki, Indo na sai gefe na tana taya ni. Men falo ma tare da ita muka gyara shi, na bade shi da kamshi mai sanyaya rai. Babu wacce ta leko taya mu kamar yadda ogan ya nema a yi. Cincin na fara yi wanda za mu tari bakin da shi. Sai na yi dambun shinkafa wanda ya ji kayan ciki da kayan lambu. Kek ne a ƙarshe wanda ne nufin ba bakin idan za su yi tafi. Ina cikin haɗa lemon kwakwa ogan ya leko kicin ɗin. Sosai ya min kyau cikin kayan da ya sa a jikinsa. Kiɗinsa ya sa ya ɗan sosa kunnensa. Yana madan sarkin aiki. Murmushi ne, ni zan ɗan fita zan dawo kafin isowar bakin. Daga haka ya juya na bi bayan shi ina yi mishi a dawo lafiya. Sai da ya shiga motarsa sannan na juyo. Ban lura da Latifa da ƙawarta da ke zaune a kan fararen kujeru ba. A can kusa da wasu flowers sun zura mana ido. Tun fitowar mu sai da na iso dab da su. Sannu na musu sai dai ban san ko Latifa ta amsa ba. Wadda suke tare dai ta amsa. Hada da gaishe ni. Mikewa Fadila ta yi haɗe da buɗe baki. Latifa ta kamo ta zaunar. Ke miye? Ajiyar zuciya ta fidda ta ce wai Latifa me nake shirin gani ne? Da sauri ta ce me kika gani? Wace ce wannan da ta wuce? Matsiyacin tsaki ta ce ita nake bi a gidan tayar. Ido waje Fadila ke duwanta, kina nufin kishiyarki ce? Tsaki ta kuma ja ba ta yi magana ba. To wallahi ita ce na gani jiya tare da tayar ɗinki. Wani kishi ne ya soki kirjin Latifa har ta gwammace wata macen ce a can waje tayar yake da ita. Sai kin dage Latifa, yana da irin wannan a gida lafiyayyen mace? Haba malam. Ai dole wannan kowane namiji ne rika ji da ita, dole ne ya so kasancewa kusa da ita ko da yaushe. In ma banda tarangahuma irin ta da namiji, me kamar wannan har ya kara ganin wata macen ya ce wai zai dauko ya karo cikin gidansa, ko da yake mijin naku gwarzo ne, mata 4 reras fa. Idan kin gama zagi na Fadila sai ki tashi ki tafi. Latifa ta katse ta cikin fushi. Kama hannun da ta yi hakuri kawata, amma dai gaskiya sai kin dage tunda kin ce ita waccan ta Abuja ba ta da fawa a gidan. Ni wannan ina ce ita ce kika ce min yar ƙauye ce. Baki ta tabe ta ce yar ƙauye ce mana, an zo birni an sha jarmiya sai aka kile. Fadila za ta ƙara magana Latifa ta ɗaga mata hannu. Na fa san ki malama, kada ki ce min jarabar ta ki ce ta rasa inda za ta tashi sai kan kishiyata. Baki isa ba to wallahi. To mu bar wannan maganar kawai. Akwai wani magani da na kawo miki. Yana da matukar kyau sai dai yana da tsada. Samun maganin ba ƙananan kuɗaɗe na karɓa a hannun alhazan birni ba. Sai sannan Latifa ta murmushi, yauwa yanzu na ji batu. Mu je ki bani. Ciki suka shiga rike da hannun juna. Sun rasa falon da ba su samu kowa ba zuwa ɗakin Latifa. Ta bata maganin tare da bayanin yadda za ta yi amfani da shi. Ta nemi ta bata kuɗin maganin transfer ta mata. Ta dafa kafaɗarta, mu je falon nan naku ƙawata. Bana gajiya da ganinsa. Kana cikin sa kamar kana ƙasar waje. Ba ƙaramin dace kika yi da samun gayan nan ba. Gashi ya haɗu ga masu gidan rana ya tara. Cija lebe ta ce ke da can kawai kika hango. Baki tuna ba ƙauyar da na sha kafin samu nasarar shigowa in amsa sunan matarsa ba. Tafawa suka yi haka ne fa don ni ba ma zan iya ba. Ba don namiji guda aka yi ni ba wallahi. Lumshe ido Latifa ta yi, ba za ki gane ba ƙawata. Gwarzon maza ne ogana, ban taba samun namijin da ya shiga raina irinsa ba. Namiji ne da zai saki manta sunanki. Ya iya tarairayar mace ya jiyar da ita daɗi. Fadila za ta yi magana tas ya shigo wayarta ta soma dubawa. Sannan suka fito. Suna zaune ina ta da hadar shirya abinci. Tun na bi na tsarku saboda mayataccen kallon da kawar Latifa ke bina da shi. Dama tun da na ganta hankali na bai kwanta da ita ba. Bata yi kama da masu kamun kai ba. Banda wani banzan ɗinki da ta sa har sarƙa na gani a ƙafarta. Ga gashin doki da ta yarbatsa a kanta. Ina samu dai ina kammalawa sai na wuce zuwa ɗakina. Latifa ma miƙewa ta yi. Ke gidan fa yau manyan baƙi fa za gidan nan fa yau manyan baƙi za mu yi.
wani babban abokin ogan ne da ke zaune a abroad zai zo da matarsa. Bari in shiga in shirya ka a raina ni a cikin kishiyoyina. Ita ma miƙewar ta ce shikenan ni ma bari in ƙarasa, akwai wanda muka yi alƙawarin haɗuwa. Ta taka mata ta dawo bata wuce ɗakinta don shiryawa ba sai da ta gama abin da za ta yi, tare da ƙara jaddada ƙudurinta na ƙulla abota da matar abokin ogan nasu. Ita ma Halima a nata fannin ƙudurinta kenan, ƙulla alaƙa da matar abokin ogan. Na haka shiri take yi iyayinta. Saɓanin Basma da ke kwanciya bisa kujera ta yi ɗaiɗai, ba ta da maniyar shiryawa. Kallon gwaggwanta take wadda ke zaune tana cin abinci, tana faɗin kai wannan yarinya akwai baiwar iya girki. Tana cin abinci kunnenka yana motsi, ga ta kuma ya albarka, ita kaɗai za ta yi girkin, ta aiko min da shi har ɗaki. Girkinta ne kawai kuma za ka ci, ka ji ya yi maka daɗi. Basma da ke kallon gwaggwanta a cikin fushi ta ce haba mana gwaggo, kishiyar tawa? Yanzu kishiyar ta kike wannan yabon? Kallonta ta ce to ai ni da kin san duk inda gaskiya take ni ba na ɓoye ta, faɗinta nake yi. Cikin kumbura baki ta soma kunkuni, ni dai ba a kyauta min ba wallahi. In ma zagi na kike yi, to kin daɗe baki zage ni ba, wannan ai ba gaskiya ba ce. Juya mata baya Basma ta yi, don ji take kamar ta tayi ta shaƙe ta. Sallah na fara yi sannan na shiga wanka na fito na zauna gaban miro na fara sheƙa kwalliyata. Wajen kayana na koma, kayan da muka lafto a Saudiya nake ta duba wanda zan sanya. Ido na ya tsaya kan wata abaya mai masifar kyau, wadda kai da ka ganta ba sai an faɗa maka ita mai tsada ba ce. Na ciro ta na sa. Ɗan kunne mai kamar awarwaro na sanya, sai agogona na fata da na ɗaura a hannuna. Na soma fesa turare. Wayata ce ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Na kai hannu na ɗauka ina dubawa. Daga mai gidan ne yana shaida mu isowar baƙin. Kan gado na mai da wayar na janyo takalmi mai tsini na. Mai tsini ne wanda ya kala da rigar tawa. Na yane kaina da mayafin abayar na fito na rufo kofar ɗakina. Takun kwaskwasin da takalmi na ke yi haka ne ya jawo hankalin mutanen falon suka kai duban su gare ni. Halima kwalliyar shadda aka sha ladifa kuma les. Bakon da matarsa na zaune cikin tusita, sai namu ogan da ke zaune a kujerar da ke kusa da abokin nasa. Na ƙarasa ina musu sannu da zuwa. Sai da muka gaisa da mijin kafin matar wadda take mai fara'a ce da matukar wayewa ta dubi Tahir, wannan ita ce amaryar taka? Mijinta ne ya dube ta ya ce ka ji matarka ko? Ba ga ki ga su nan ba? Nake ka faɗa ta yi, na ƙi wayan kai za ka faɗa mini. Na miƙe tsam na wuce kicin. Cincin na zubo musu da lemon kwakwan da na yi. An ɗauki lokaci ana hira cikin raha kafin na gayyace su cin abincin. Sai mamakin Latifa nake yanda ta zaƙe wurin zuba musu abincin kamar ita ta dafa. Shiru kake ji sai karar cokula ke tashi. Kafin abokin mai suna Muhammad ya dubi Tahir. Gaskiya abokina ka samu duniya. Bayan nasarar mallakar mata har 4 ga kuma daddaɗan abinci ana shirya maka. Filet da ya saurin kanga masa, ya kamata in maka waigi don na lura santi ke ɗawainiya da kai. Cokalin da ya ɗebo nan bin ya zuba a bakinsa. Ba zan musa maka ba wallahi, in ma ka ce santin nake yi to ai kuwa dole na yi. Gaskiya gimbiyata za ta zo ta koyi abincin nan. Kalli dan Allah abin nan da nake ci. Tahir ne ya ce dan mun kake cewa abin nan? Ya dan bude ido, kai mutumi na wannan daddaɗan abincin ne dambu? Su Latifa da Halima na sace kallo kowacce yaƙe kawai take. Matar shi mai suna Asiya ta yi murmushi. Wai na ɗaya matar taka ne ba su 4 ba ne? Sai da aka ɗan yi kafin mai gayya mai aikin ya ce da yake ba ta jin daɗi ba ta daɗe da fitowa daga asibiti ba. A da samun sauki suka yi mata, wugan ya miƙe. Bari in dubo ta. A kwance take kan sofa, gwaggwanta na zaune kan kafet tana gyangyaɗi. Jin motsin sa yasa ta bude ido sai ta miƙe ta shiga ciki. Bayan ya gaishe ta, duban Basma ya yi ta cikin gilas ɗinsa. Ganin ya ƙi magana ya kafe ta da mayan idanuwansa ya sa tsoron shi ya fara rufe ta. Me hujjarki na zama a ɗaki bayan na shaida muku za mu yi baki? Shiru ta idan ba ta da wata hujja har ya ƙare faɗansa tana sauraron sa. Haƙuri ne dai ba za ta iya bayarwa ba. Ya juya ba tare da ya wayo ba. Ya ce ina jiran ki, kuma kar ki sake ki ce za ki fito min a yanda kike. Tabe baki tai tana kallon rigar jikinta. Tsaki ta yi sai ta miƙe wata doguwar riga ta canja. Ta kama hanya ta fita cikin ɗaure fuska kamar yadda take kullum ba fara'a. Da fara'a mata da mijin suka tare ta sai dai sam ta ki sakin fuska. Hannuwanta dogara a saman kujera. Suna kuma gama gaisawa ta juya ta koma ɗakinta.
Asiya ta ɗan ƙara matsawa kusa da mijinta. Allah wani abin nan fa yana ta bin mamaki. Wannan handsome ɗin shine da wannan manyan matan har 4 kuma duk matansa ne. Murmushi ya ce kin raina mu kenan ko? Shiru ta dan ganin Halima na kallon su. Tana gudun kar su ji. Latifa da Halima dai sai jan Asiya da hira suke. Ni dai ina zaune ina sauraron su. Sai in Hasiya ce ta jefo ni cikin zancen. Tukunna zan yi magana. An kwara kiran sallar la'asar Tahir da Muhammad suka fita zuwa masallaci. Ni ma na miƙe na duba Asiya bari in shiga in yi sallah. Ta ma miƙewar ta ce mu je ni ma in yi. Halima da Latifa da aka gyara zaman shan hira da bakuwa suka raka mu da mugun kallo. Muna shiga ita na fara cewa ta shiga ta yi alwalar. Tukunna ni ma ne. Muna idarwa mun yi addu'a ta dube ni. Ina shigowa gidan nan na ganki na jikin yi min. Sunanki Ummul Khairu ko? Na daga mata kai ina murmushi. Uwa alkhairi kenan. Ta faɗa ita ma tana murmushin kuma na gane wannan da daɗin abincin da muka ci har da suwiti na da yake yin santi ke kika yi shi. Nan ma murmushin na kuma yi mata. To yaushe za a fara koya min? Na ce duk sanda kika shirya. Ta ce to shi kenan ki bani lambar ki. Na faɗa mata ta sa ta kira ni kiran ya shigo ni ma ni saving ɗin lambar ta. Muna ta hira ta faɗa min gidansu na nan a kusa da mu. Sai da mijinta ya kammala gininsa sannan suka dawo. Na ce Allah sarki mu ma namu ginin a nan unguwar yake yinsa. Ta ce na ji suna maganar layi biyu ne a tsakani. Mun yi hira sosai da ita don ba ta da wuyar sabuwa sai da Tahir ya leko. Ya ce ina kuke ne? Na tsinkaye muryarsa fitowa ne ina faɗa mishi ga mu nan. Sai da ya kalle ni ya ce ya zaki rike bakuwar a ɗaki. Na ce mun yi sallah ne. Ya ce to ta fito za su tafi. Na ce to na koma ciki na shaida mata. Sai da ta gyara fuskar da ta fesa turare na dauko wata humra ne mata kyautar ta. Sannan muka fito. A fuskar matan zaka karanci canjin da aka samu dan takaici ne karara a fuskar su. Gabaki daya muka fito don yi musu rakiya. Sai da suka zauna a cikin mota na bude bayan motar na ciro kwalin da nake sanye da shi cikin hijabi na kek din da ne musu na ajiye shi. Suna godiya muna yi musu bye bye suka ja motar suka tafi. Sauri ne na riga su wucewa zuwa ciki na shiga kicin. Tuwon semo miyar kuka da ta ji wadataccen nama da kayan kamshi na yi saboda ogan. A sanin da na yi shi yana son tuwo ne. Da muka kammala muka shirya komai da indo. Ɗakina na wuce na yi sallah na sake kwalliya da wata riga doguwa kalar ta daban. Ta kama ni daga sama kuma ta ɗan buɗe. Na yane kaina da mayafi. Ina zura takalmi na fito kicin na shiga. Kek ɗin da na yi na raba na ba indo ta kai wa matan. Na haura sama don ajiye wa ogan nashi. Fitowa ne na zauna ban dade ba ya shigo tare muka haura saman na hada mishi ruwan wanka. Saukowa ne na samu matan dukkanin sun fito. Latifa ce kawai ta ce min sai ga kek an kawo. Sauran ba wadda ta tofa sai da ya fito aka ci abincin wanda kowa ya gane ba karamin daɗi ya ba. Rana an yi hira har karfe 10:30. Mun yi shirin kwanciya har na soma bacci na ji hannunsa a jikina. Ya kamata fa a miki tausa ta bangajiyar aikin da kika sha a yau. Cewa ne kyale ni babu wata gajiya kawai bacci nake ji. Kwanciya ya shi ma kallon shi ne na ce ya kamata fa a fara tsaraba ta zuwa da za mu yi. Cewa ni babu wata tsaraba da zan yi. Na ce amma shi kenan ya kamata dai kai musu idan ba za ka ba sai ka ba su kuɗaɗe su sayi abinci. Dan ka san ba yanzu lokaci ne mai wahala wurin mutanenmu na gida irin wannan lokacin na damuna abinci ya koma gona. Daga haka ne shiru shi ma shirin yayi. Dubanta ya ganin har ta soma bacci miƙewa ya shiga ya ƙara yin wanka. Ya fito ya tsaya wajen windo. Idanuwansa na kallon harabar gidan. Kwarai tun yana yaro ya san lokacin da ake shiga kaka irin lokacin damuna a karkara. Ana shiga matsatsi me yasa tunaninsu bai taɓa bashi ya mai da hankali wurin taimakon 'yan uwansa ba a irin wannan lokacin har sai da wannan yarinyar ta tunasar da shi. Ya daɗe tsaye cikin tunani kafin ya ja ƙafarsa zuwa gado ya kwanta. To masu sauraro a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.